a ce musulmai sun gane sirrin gaskiya a wajen aiki ko magana, da mun sha kwana. Wallahi tallahi da mun sha kwana. Inda mun gane sirrin da take cikin yin gaskiya, in za ka yi aiki kai gaskiya, in an baka aiki kai gaskiya, in za ka yi magana kai gaskiya, wallahi ba za a kirga kwanaki ba, duk mun tsira wallahi a duniya da lahira. Wa amara na bisa hadisi yace annabi na zuwa bayan ya tubar da mu daga bautan wani Allah, yace sai yace mana to ku rike gaskiya duk inda kuka samu kanku. Don Allah jama'a mu dinga aiki da karatu. Annabi yace na hore ku rike gaskiya, ku rike gaskiya, alaikum bisidq. Annabi yace na hore ku rike gaskiya da kyau. Kamar wani ya ce annabi ne sirrin haka, sai ya ce fa inna sidqa ya hadi yan ilal birri. Gaskiya in karke ta, annabi ya ce za ta kai ka zuwa ga albir. To albir kuma shine aji na ƙarshe wajen rike addini, shine aji na ƙarshe. kowane janibi ka zama kwararre daidai gurgudu shi da kai mata. To gaskiya kana fara gaskiya za ka yi wasu ƙarya ne ka yi kama da wadda baya gaskiya. Ƙarya ne ba ka yi kwarjini a kuma wadda ba su da gaskiya. Ya ce fa inna sidka ya hadi ilal bin, domin a sidku yakan ja mutum ya nusar da shi ya kai shi zuwa ga albirru. Ai shi ne wannan ayar masu kira suratul baqara bai ga karanta ba ran Allah ya ce ba mu fahimci ayar da kyau. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Allah ya ce ba shi bane albirru. Yanzu ba a hadisin nan annabi ya ce mana gaskiya takan kai mutum matakin albirru ba. Allah sai ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba shi bane kun kai matuka wajen da'a ma Allah don kun juyar da fiskokin ku gabar ko yamma kuna sallah. Sai ce walakinnal birra, amma albirru man amana billahi, ya tabbata ga wanda yayi imani da Allah wal yawmil akhir, yayi imani da ranar karshe, wal malaikati, yayi imani da malaiku, wal kitabi, yayi imani da littafi, littattafan da Allah ya saukar, wan nabiyina, yayi imani da annabawa. Ba an samu ajin imani ba. Na biyu sai ce wa atal mala ala hubbihi, kuma ya dauki dukiyarsa yana taimako da ita ala hubbihi. Allah ya ce kuma yana son dukiya. Zawil kurba, ya dauka ya taimaki yan uwansa, wal yatama, ya dauka ya taimaki marayu, wal masakin, ya dauka ya taimaki miskinai, wasa'ilin, wadda ma yazo ya roka a taimake shi ya taimake shi, wabna sabil, ya taimaki wadda guzirin sa ya yanke a hanya, wa fir riqabi, wabna sabil, wadda guzirin sa ya yanke a taimake shi, wa fir riqabi, yakan dauki dukiyar ya intar da bayi su bauta ma Allah a cikin yanci. Wa aqama salata, Allah ce kuma ya tsaye da sallah bayan waɗannan ayyukan da kaga ga can imani ga kuma amfani da dukiya. Wa aqama salata, kuma ya tsaye da sallah, wa ata zakata, kuma ya bada zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, kuma in sun yi alkawari ba su saba, wasabirina fil ba'sa'i, kuma suna da haƙuri a lokacin talauci, ba su neman dukiya ta hanyar haram, wadda lokacin da cututtuka suka yi yawa, matsaloli suka addabi bayin Allah, suna da haƙuri. Wahinal ba'as, in ana yaƙi suna da haƙuri su tsaya su kare addinin Allah. Kamar wani ne ta Allah, to yaya mutanen nan su suka zama haka, dukiyarsu, ƴan uwansu, miskinai, fakirai, kowa a taimaka, kuma ga imani, kuma ga nan tsayuwa akan addini. Allah ce ulaika alladhina sadaqu, sun yi gaskiya ne. Wallahi duk sifofin nan in zaka tsara gaskiya, wallahi zaka sifanta da su. Shi yasa annabi ya ce fa inna sidqa yahdi ila albirri,
to wannan laisal birra din da waɗannan sifofi da Allah ya jero ƙarshe Allah wayaya ake a haɗa waɗannan ayyuka mutum ya zama yana yin su kuma yana jin daɗin yin su. Allah ce su ma wanda suke yin ula'ikal ladina sadaqu sun yi gaskiya ne, sai ce ula'ika humul muttaquna kuma su ne masu tsoron Allah. Matakala da ake takawa Mansura ta isa wajen, wallahi tallahi shi ne gaskiya, shi ne gaskiya. Annabi ce fa inna sidqa yahdi ila albirr, gaskiya yakan sa mutum ya shiga ajin albirru. Sai ce wa innal birra yahdi ila aljanna, daga lokacin da mutum ya samu wannan matakin kuma to shikenan sai kuma aljanna. Wala yazalu rajulu yasduq, annabi ce mutum ba zai kushe ba yana gaskiya, wa ya taharra sidqa na kirda don gaskiya. In zai yi magana yana tunanin meye gaskiyar al'amari, yayi gaskiya ya maimaita gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har a rubuta shi a wurin Allah mai gaskiya. Sai ce wa iyyakum wal kadhib, annabi ce kuma kashe ku da ƙarya, ku kiyayi ƙarya, ku yi shika uku ma ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, annabi yace ƙarya takan ja mutum zuwa ga fajirci. Fajirci shine fita al-khuruj an ba'a amdan, ka cuci mutum ka san cutan ba kyau, ka san ayar ka san hadisi, fajirci ne. Duk laifukan da muke yi sun so, duk wanda ka ganshi yana bin mata ya shiga nan ya fita nan ya san ba kyau, to ya zama fajiri ne. Aya ba ta bashi, hadisi ba ya bashi. Duk wanda ka gana karɓar cin hanci da rashawa a ofis ɗinsa ya san ba kyau. Duk wanda zai sa alƙalamin sai ya saci dukiyar jama'a ya san ba kyau, kawai ya zama fajiri ne. Duk wanda zai danna ɗan uwansa ya fi ƙarfinsa fajirci ne. Annabi ya ce to in mutum ya zama makaryaci can yake nisa, can yake nisa, yana zama fajiri ne. Bayi razana, abin tsoro bayi tsorata shi, abun daga hankali baya daga mishi hankali. Annabi ya ce to ku kiyayi ƙarya. Ita ƙarya takan mai da mutum fajiri, da gangan zai yi ta yin abubuwansa babu daga kafa. Jama'a kuna fahimta? Annabi ya ce in kun yi gaskiya kuma za ku kai wancan mataki. Wala yazalu rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib, mutum ba zai gushe ba da ƙarya, yana maimaita ƙarya, yayi kirdadon ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kazzaba, har a rubuta shi a gurin Allah makarici. Yace to annabi na zuwa wa amarna bi sidqil hadis, sai ya umurce mu da gaskiya a wajen magana, musamman su gaskiya. Idan za mu yi magana da kai, in ka mun ƙarya me dan maka, me a ciki? Mutanen mu ƙarya har ƙaryar da ba ta da amfani suna yi. Haka a taɗi mutum sai yi ta ƙarya, taɗin da in ka faɗi gaskiyar ma ba wani abu bane. A taɗi haka fa kawai normal taɗi mutum yana taɗi yana ƙarya. To wannan ƙaryan yana shiga cikin jini da jijiya, yana shiga cikin jini da jijiya. Ƙarshe zai zo shi kansa ƙaryan yana so ya bari,